A'a, na rantse da Allah in ba sai ka biya ni kuɗi na ba Allah ya tsina. Yo wallahi kuɗin da ka ban na tura shi. Ya za ka ce mun wai naira na gugan naira 150 sun tura mun Sokoto wai ka ce mun direba ya 100. Yo jira da Allah, jira amma bayani da Allah. Ai wallahi kore gidan rediyo ne sai ka biya ni kuɗi na. Yo wallahi haka ni je kawo da kawo na kai an ga kuɗaɗe wallahi an ka ce mun direban da shi karbi sakon sun yi hatsari. Ai ba hatsari ba, ko na rike waye wallahi tallahi sai ka biya ni kuɗi na. Ka san ko ta na kwakwalo kuɗin nan? Yo sako bai ishe ma ba. Ai ba sako ko message ne wallahi sai ka biya ni kuɗi na. Ka san ta na da kuɗaɗen nan? Haba dan Sokoto me yake faruwa dan Sokoto? Yo wallahi wannan mutumin ne shi bani kuɗi shi cewa in tura mishi shi can ga garin su kana ji ko? Ina ji. Wallahi da ni je ni tura kuɗaɗen nan kawo da kawo ni ba direban nan. Wallahi direban da an ka ba shi je shi kai wanga sako wallahi motar ta wace da su ga hanyar. Kai me yake faruwa baba? Ai ban Allah na yare na mu hankali. To ba ba ga rena hankali. Wai ban Allah na in bashi kuɗi naira na gugan naira 150 ya kai mun shi Sokoto wai ta direban ya 100 an ya mutu. Ai wallahi tallahi ba zan yadda ba. Wallahi ban biya. Kai tsaya mana. Haba. Ai kan ne Sokoto ma ki ballo ja ka duk wannan uban girman kan naka ba a ja gane komai. Yanzu kuɗi ai an danna tafiya da su wannan an bawa shari'a wahala. Ta suru wireless ake tafiya da kuɗi kawai dai ka ji alat a wayarka. Suru wireless. Tsaba ka gogen hadda suru wireless. Kai me yasa baka ganewa? Ta ganin ka zuban mutanen gabas ne wallahi. Wato kuma ta zaka ce mun kuɗi sun bi ta cikin suru wireless sun tafi tsaba ka gogen hadda. Ka nan dai abin nan a doshe wurin gin straight. Akwai ciro mata transaction. Ko nawa kake so insha Allah in ka je kusa da tsohuwar bola ta giginyu insha Allah ko nawa kake so ko ma ya kake so za a yi maka. A dai shehu ringin straight. A doshe wurin gin straight ba ringi ba. Ringin gin. Shi din dai. A kusa da tsohuwar bola ta giginyu akwai ciro mata transaction yana nan ko nawa kake so kuma ko ina za a tura ma daga nan habbin nan sun za a tura ma kuɗin. Turo masa transaction. Ba fa turo ma ba ciro mata transaction. Ciro mata transaction. To ai kai ban Allah dan Sokoto. Sanadiyar magana ban Allah nan. Insha Allah na yafe ma kuɗin nan har abada sai. Yo kakka he da kakka he wallahi ko ba. Ka ji shi da ko. Wallahi ko ba shi. Ka ji shi ko. Wallahi ban biyan. Kai dan Sokoto ya wuce kake kamar bujumin sa ya hakuri ka. Yo baka jin me yake. Ciro mata transaction. Baka jin me yake wadi. Abin da bai faru mu wuce ciro mata transaction.